farko da sai ka aminta abin da zan je yi karko kamun lamunin ka Allah in hau karin sauko dan ba mai mun bayan kamar shin aboki kanun ko salati gummi dil ibadi nabiyil malahmatu wanda ka baiwa gumbi ababa da mazara usaidil wujudi Muhammad Rasulullahi barzo sadauki asal baiti da sansi ne za mu tsira sayansi da ali da sayyada na zahra da ashabu wanda Allah yayi wa bishara da aljannatin nan duniya dan ma'aiki wara maulaya Ahmad Tijani kumulla muni dai markuni maji dan albarkacin barhama gausin zamani kuma ballu manar sauku karnai suluki abada kuna yanci da dai bazan bar fada ba maula Sheikh Sharifi nura ban waiwaya ba ina nan gaban ku da dai bazan tsallake ba in marshe Salisu za ta yi mun a kurki duka mu gaida uwar halittin ta'ala sayyidatin nisa'il alamin yar rasula wacce take sitirta bayi da sarki batula mu gaishe ta dan mu faranta ruhin ma'aiki Assalamun alaiki batuli kofar shiga ta salamun alaiki inayatillahi mafita salamun alaiki uwar da taiman nagata ki amsa miji ki saboda girman ma'aiki baikum azimatu masu girma karima mun shurafa girman ku ya zarta girma sarkuna na batuli siran kiyama ranar da kowa bawanku ne kuka mulki duk wata martaba kasa take da ku faɗi mata Allah na ku annabu na ku tauraruwa ta billahi lazi ko kun kariman nagata ba don ku gwada mun mutu ba ma da sarki shi gaban ku bai wuce almajiri ba wadata gaba da ya takuce yar ma'aiki komai rabbana yayo shi ne zara janku Allah shi da kanshi na ya zargake ku ne alubaiti nabi girman ku sai ku fasira ga wanda ya bar ku alin ma'aiki safinatin inji shugabana kunai umarni a ba'alubaitin gidana halaccin da za a yi mun aso a halina kaunar ku ga musulmi ta zamo sauke haki nina da sabon shugaban annabawa da yayi kan aso halin shigowa da kowa haƙi ne akan mu musu su dan sun fi kowa duk kuma wanda ya kyala zai dau mataki ni dai ku na gane ku na kewaye gona wurin layira ƙaunar ku ce tanadina dan bana da kowa banda ku ya umina kumin lamunin ƙaunar ku ruhin ma'aiki
tijani mun waridin kaunar ku a dukan mataki. Ba wani abu da za ya buwa yabo kuma su ma komai kunku sauki ne gari ma azima kudan si da alini ma a dan bani dama magana da kuku da abinci mafarki. Kafin in tsaya zan sake roƙo gari ma don albarkacin abin kiyama su ma sabon ma'ai mai rama a yafe shi ma a fadar gidan ku batuliki mai masauki. Mahaifiyata bayan ku bata da gata ku sake ƙara zaya mata a ya faɗi mata kullum ita take ta daga ni kar amurrata a so da gauna gadanta nai laisa shakki.